ayya sarkin batu ne likitan waka Abadi boy. Godiya nake gare ku kuma so ya zo ku ji dan Allah ku zo ku bi ni dan bana so yau ku bar ni kai tsina sai ku zo ta nan mu fara yaki domin ku ba ku so ku gani ni ma ban so na gan ku. Allah na gode maka bani baiwar waka ita ka bani inda ban san nan je ba ka kai ne Allah na gode ma. Badi bane na zo nake batun ku ji ni dan Allah in kun ji ni ku saurare ni batu nake akan masu so na da kina kai ta tsina sai ku saurara ku ji ni waka yanzu muka fara ko za ku karni fan tsina sai ku zo mu taka kun dai da ku ni koyaushe ni za da dara ha Allah na gode maka bane baiwar waka ita ce ka bane inda ban je ba yau an kai ne na gode maka bane. Gezawa gari na sun so ne, 'yan ɗan jiha gari na sun so ne, haba Kano gari na sun so ne, Katsina Zaria ko ina an san ni, haba wai waye zai bi ni sha mamaki ke Abdullah sarki ne a mawaka kuma shi gwaska ne. Allah na gode maka bane baiwar waka ita ce ka bane inda ban je ba ni dai yau an kai ne Allah ni dai na gode maka. Allah ne yayi ni kuma dole za ku ganni kuma dole ne ku bar mu kai nuwa ce da shi ne na Allah shine yayi ni kai ta sai ku fara ku ci lyrical akwai gare ni ha yau batu nake a waka waye za kai ni kun san can a baya da babu wanda ya sani amma yanzu Allah ya daga ni ko ina an sani ha ya